Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatun. ‘Yan uwa barkanku da kasancewa tare da ni, ina muku fata alheri. Jami'an tsaron ƙasar France na Barkan da suke a yankin Sahel, musamman waɗanda suke a yankin ƙasar Mali, sun fitar da wata sanarwa na cewa idan ba za ku manta ba a cikin wancan mako da ya gabata an sha dambarwa akan abin da ya kasance dangane da wannan ɓangaren jami'an tsaro da aka ce za a dawo da su a ƙasar jamhuriyar Niger. To kafin yanzu jami'an tsaron ƙasar France sun fitar da wata sanarwar cewa a halin yanzu sun janye ƙudurinsu na kawo waɗannan ɗimbin jami'an tsaro kusan 4,500 an dakatar da kawo su a ƙasar Niger, za su canza musu matsuguni ko kuma za a yi transfer ɗinsu zuwa a maida su a ƙasar France. Babu ko shakka bayan cece-kucen da 'yan ƙasa suka yi da nuna ɓacin ransu 'yan ƙasa akan rashin amincewarsu akan ƙudurin haka, inda idan ba za ku mance ba mai girma shugaban jamhuriyar Niger shi ma bai nuna amincewar shi ba da kawo waɗannan jami'an tsaro. Amma daga baya sai aka ji wata sanarwa ta fito daga bakin shugaban ƙasar France, inda ya fitar da sanarwar cewa za a kawo waɗannan jami'an tsaro a ƙasar Niger, inda al'ummar Niger da dama suka nuna ɓacin ransu akan haka. Sai dai daga bisani mai girma shugaban ƙasa ya kai wannan ƙuduri gaban majalisa domin majalisa ta tantance tsaki da tsakuwa. To kafin ‘yan majalisa su gama aikin su akan haka, wani jami'in yaɗa labarai na ƙasar France na jami'an tsaron ƙasar France na Barkan ya fitar da sanarwar cewa wannan ƙuduri da sun kai ɗauka na kawo wa jami'an tsaron ƙasar France a cikin jamhuriyar Niger sun dakatar da shi, suna diba wata yiwuwa su maida jami'an tsaron a ƙasar France su koma da su a gida ko kuma su canza musu matsuguni amma ba a cikin ƙasar Niger ba. Inda da dama suna ta hasashen cewa kuma dama suna cewa ko da ma aka ɗauko da wannan zance jami'an tsaron Barkan sun riga sun shigo ne a cikin ƙasar Niger. Gaskiya wannan rahotanni ba su da sahihanci hanci. Kafin yanzu jami'an tsaron suna nan a ƙasar Mali, har yanzu yarjejeniyarsu da ƙasar Mali ba ta gushe ba. ‘Yan uwa, me kuke gani akan wannan ƙuduri?